to yana daga cikin ƙarya da muke gani yanzu a Najeriya. Wa mutane sun ce za su yi da'awar sunna, ku ce wa mutane za a yi wa'azi karfe 9 ba za ku zo ba sai karfe 10, kuma haka kuke har abada. Wallahi ƙarya kuke, ba da gaske kuke ba. Ku ce wa mutane za ku yi da'awar sunna, kuna da miliyan 100 a cikin account ɗinku, masallacinku yana buƙatar janareta na 30,000, amma kun samu wani fukataccen yaro ya fara sai da sukari, ya fara tara jali na 250, ku karbe 30,000 wai sadaka ku je ku siyo janareta, wai yayi fi sabilillahi. Ku kuma fa kudin ku kun ajiye, kuna gina shaguna da gidajen haya, kuma kudin kun same su ne da sunan da'awa. Wallahi ƙarya kuke, wallahi sai masu gaskiya ne suke iya da'awar sunna. Wallahi maƙaryata wallahi 'yan kasuwa ne kawai, za su yi kasuwanci da sunan addini. Sai ya zama abin da kuka faɗa da gaske kuke. Tuntuni mawaƙin Afirka ya ce manufa a faɗa kuma a aiki. Sai ce Sardauna yana ban mamaki, ma'ana Sardaunan ya faɗa aikata yake, don haka Sardauna ya burge shi. Haka malamanmu suke.